da yayi wani abu sai a manta kamar bai taba aikata alkhairi ba. Kowa ya zaga, kowa ya ci mutunci, kuma baka sani wata kila mai rahama ne a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Kina ya kamata mu zama masu afuwa. Ko jarrabawa ne aka zo yi a cikin 100 ake nema mutum ya ci 70 ba ana shikenan ya tsallake ba. Wataƙila ma yana da wani babban credit ko kusan distinction ma a wasu wuraren. Kaga bai ci duka ba. Kenan dan adam 9 yake ba 10 ba. Wallahi dukkan mu masu laifi ne malam. Saboda Allah ya san halin mu da ɗabi'ar mu, shi yasa ya ba mu wannan bonus din. Inda za a zo a yi lissafi da ƙwaya ɗaya ladan ka yafi zunubin ka, ƙwaya ɗaya ka tsallake. Wallahi sai dai ka rinka daga ka ce jama'a mun tsallake mu kan mun yi gaba da ƙwaya ɗaya fa. To ya kamata mutum ya sakacin tuba, kuma ya kamata mutum ya sakacin aikin alkhairi. Yanzu irin azumin litinin alhamis din nan ai kawai ka mai da shi ya zama ɗabi'ar ka. Wallahi malam, saboda malam muna ɗaukar laifi da yawa, zunubin mu yayi yawa. Wannan wayar tawa, wannan wayar kadai